Al-ameen na Sayyid ibn Dawus ke karantawa yake cewa ainihin ya kamata farin cikin mutum a ranar haifuwan wani ya zama daidai girman wannan. Wai ya kaga farin ciki ranar haifuwan Annabi kenan. Ya ce daidai gwargwadon girman wannan mutumin a wurinka, daidai gwargwadon yadda ya kamata kai murna. To ya ka gani malam, yanzu nake cewa wanda suke cewa ba maulidi ake a nuna son Annabi ba, to su nuna mana yadda ake son Annabi mana, su yi mana shiru. Ku kyale mu muna yin maulidi saboda son Annabi ne, kai kuma kai ma kana son Annabi ko duk da duk annabin mu ne, to ko kai salaf ne dai bai annabin ka ne ko, to shikenan kana son Annabi wana son Annabi, mu muna nuna son Annabi da abubuwa daban-daban, daga ciki har maulidi. Ba mu ce maulidi ne kawai muke nuna son Annabi ba, muna nuna ta hanyoyi daban-daban. Kai kuma sai ka nuna yadda kake son ta naka hanyar ko, amma ko ku dole ina ruwanka. Tambaya kana son Annabi ko ba son? Ina son Annabi. To nuna son yadda ka fahimta, mu ma muna nuna son ne yadda muka fahimta. To ba shi kenan ba, kila in ana son Annabi a wurin shi ana kwanta ne ya bacci ko shiru da baki a cikin zuciya yana son Annabi, ba sai ya faɗa ba sai kuma ya yi waƙa ko ya yi rawa ba ko ya yi wani abin nan, kawai dai yana sa kawai, ko ya sa wani riga mai kyau ko ya ci abinci mai daɗi, duk ba son Annabi ba ne, kawai a cikin ransa ne kawai yake so. To ba sai kai naka irin son Annabin ba a cikin zuciyarka, ba ma a nunawa. To kuma